Idan Allah maka tambaya lakai kallo ko dai ka fara shaye-shaye. Tabbacin cewa kai dan shaye-shaye ne. Ina kin karawa ko. Wato rashin kunya zaka min kenan. Da wallahi abokina yayan ka mun gode. Ƙarya ne. Wallahi haduwa ta haduwar kasmina kashi ka wallahi. Alhamdulillah. Don ke dade a bari ya huce ba shi ke kawa da rabon wani. A ina take in je in kakkarya ta. Wani sai ana kallon ka za mu tare sallah sai mun idar sai ka dawo. Ummi ke ka shigo cikin gidan nan ne kana kwalla mata kira ba za mu daidaita da kai ba. Wallahi mun dan mana an madara sai baba Ronaldo. Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse yayi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ni ma su huta. Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan, abubuwa sun ƙara tsada. Farawa da ambatan sunan Allah maɗaukaki, gaisuwa ga babban bawa na Allah, fiyayye maɗaukakin daraja, Annabi Muhammad Rasulullah. Na san kana cikin damuwa. Yaushe hankalina zai kwanta in samu nutsuwa bayan ban gama sauki haƙƙin da Allah ya ɗora mun akan ki ba. Su tare idan na kalle ki sai in yi wa Allah godiya da ya bani mata irin ki. Amma wani dan saurayi. Soyayya ta gaske ai ba ta tsufa a cikin zuciya. Dawud gagarumi, mashahuri, shahararre, karɓaɓɓe. Sai dai akwai hanzari ba gudu ba. Kada ai gaggawa. To yanzu me abin yi? Babu zancen alƙawari. To baba. Dawud. Ƙasaitaccen kamfanin tsare-tsaren shirye-shirye daban-daban, Karmata ko studio suke faranta kallon kowa da wannan sabon shiri. Dawud. Saura kwana 3 ki gaya min sakamakon abin da tambaye ki fidda miji. Zuciyata ta gamsu da wani. Tun daga lokacin bata ƙara kallon kowa ba. Kar ki bani kunya. So ba shi da lissafi ba. Na tsufa kwana nawa ya rage mu. Ni kai na gani kuma kai nake so. Me yasa ke ɓoye? Kunyar ki nake ji mai bu. Me zaki da tsoho? Tun ina karama nake san shi. Allah sarki baban Maimuna. Dalin zaki riƙa ce ni. Ba ki da kunya. Wata ta tsera wata a fannin kyauta, a fannin kunya, a fannin tsoron Allah, a fannin fifita ga yi wa Annabi Muhammad salati, a fannin nufin alhairi, a fannin mutunci da mutuntawa. Ke bari ma kici. Mijina ka cokan din shi. Yanzu na danka shi a hannunki. Dan Allah kada ki bar ni na kauce hanya. Dawud. Ina waliyin amarya. Ni ne. Ina kuma waliyin ango. Gani. Dawud. Amarya kin sha kanshi. Allah sani ba za ki da na sanin aure na. Har iya ƙarshen rayuwata. Alhamdulillah. Ke bai ata ce kafin ki zama kishiyata. Ikon Allah me ya faru kuma? Dawud. Allah ya gaskiya. Na baka izini. Amma ba za ki manta da ni ba? Aziza ce fa ta zaba min kai. Kukan me kike yi bayan zaki samu ɗa daga sama Maimuna? Ba na son da ƙawata nake so. Labarin shiri Sunusu Oscar Popo2, tsaro labari na wannan tsararren shirin Ɗayyab Jibril MD. Ni da ita saɓani bai taɓa shiga tsakanin mu ba. Ya fi mana. Ɗaukar nauyin shiri sabo Yusuf Musa Karmatako. Dawud. Wanda ya shiryo shirin Abdulaziz Dan Dawud.
ba da umarni na babban shirin Sunusu Oscar Popotu. Dawud yana nan fitowa. Duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa saboda halinsu ya sha bamban da nasu. Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki? Sai me? Kaman ba matan aure ba. Kada Allah ja can. Kin ci amana ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni dai a sanin da na mawa Kabir. Gurzo ne wajen kamun kai da kuma takatsansa. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma. Husband. My wife ya akai. To gaskiya na yanke da lamarin namiji. Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba da yi. Wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa. Ciki ne da ni. Ciki. If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy. In kika wulakanta mijina kamar ni kika wulakanta. Mami ba zan iya wulakanta ki, amma zuciyata ba za ta taba ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne. She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin yayata. Kina kike magana? Mijin yayata. Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba. Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace. To banda banki haɓi na ni yaro ne? Magana ki ta bata wata tasiri. Amma ki sani hasashe ba shi bane yaki. Ka san nafi kowa sanin halinka. Na shiga uku. Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin yayata. Ai mu afuwa tunda ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni Allah. Dan Allah faɗa min su waye. Wa iyazu billahi. Salamatu baba ne. A zahiri ni ne aikata wannan laifin, amma ba ni ba ni ba. Mijin yayata. Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gabe ke da tunuwa. Amma idan kika rayuwar ke kadai, ina alƙawarin da ke tsakanina da ki. To kai macuci ne. Azzalimi. In dai wannan ne na yi. Wannan yarinyar fa kanwata ce. Ita ce ba ta son gani. Mijin yayata ne. Ha? Mijin yayata. Me kawo ka malam? Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya bada shaida akan shi kenan. Mijin yayata. Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki. Mijin yayata. Miji na Salma. Miji na kike mummunan halaka da shi. In kuna ma Salma ni zaki harba. Mijin yayata. Wallahi sai na tona miki asiri. Executive producer Safwan Al-Ami Mairago, co-producer Sunusi Jidawa, assistant director Kamsusi Mati, producer Rabiu the King, story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin yayata. Kai fa mijina ne, ita kuma kanwata ce. Kafin ki zarge ni, ya kamata ki san ba laifi na bane. Ban san ganin fuskan ka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidan mu zan kwana. Sai ka zaunar da ita a ɗaki na ta maye maka gurbi na. Mijin yayata. Hitting your screen soonest. Tangaran fashewa ta zuba wuya. Gaman sashi da dutse ya ba zai kare shi ba. Tangaran siyan kisa in an yi a hankali.
zancen haka yake kin nuna sun kina rike da amana kauna a zahiri zan nuna samun rayu har nisan kwana yan moɗa bakar da sunna ko ina kike zane nema nima a nan gurin zan zauna so na gaskiya zan nuna za mu daura auren sanna tangaran ok gashi nan rekod din ya nuna mun miliyan 4,500 suka turo saura miliyan 3 kenan da 500 ko? Ok, za su ciko kenan? Hello? Rana ta fito tun da an ware mata lokacinta. To Rana, gashi ina tsakiyar wani aiki ko yanzu. Ok, babu damuwa. Ki za ka kira ni ko kuma ni zan kira ka? To gaskiya ina da yawan mantuwa. Ni zan kira ka kenan. Shikenan. Ok, to ranka ya daɗe nan ba yadda za su ko rago kuɗin? To a just so abin da ke so dai kawai ku rubuta musu letter ku sanar da su. Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ba ta lafiya. Amin mun gode Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Sani. Yawa sani. Ya likita ya ce. Ina gani zan tashi kuwa? Umma ki daina faɗan haka. Allah shi ke ɗaga wanda rashin lafiya ya kwantar. Amma gani nake gaskiya umma likita bai da masaniya akan abin da yake damun ki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu umma. Haka da? Na dawo ya jikin. Ka ci abinci? Wallahi na ta ci abinci ta ki ta ci. Umma ya kamata ki ci abincin nan. Ba kin ga magunguna ne na kawo yanzu kuma ba zai ki sha ba dole sai kin ci abinci. Gani nake kamar ba zan tashi ba Bashir. Umma me yasa ki faɗa wannan magana ne? Za ki tashi mana. In ban tashi ba ka cuce ni Bashir. Na yi Bashir ka yi aure ka kiya. In ga jikoki na. Bashir. Kana da aiki. Kana da inda za ka sa matarka Bashir. Amma ka ki. Umma zan yi. Wannan yarinya nake jira. Bata tashi ba Bashir ka nemo wata mana. Umma da ita za a yi. Amma ki kare hakuri in Allah da za a yi. Akwai sauran abinci ne? Ko sai an yi? Akwai sauran abinci da suka fi su kawo. Sannu bulki. Yawa sannu. Allah saka da alheri. Amin. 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 Sannu. Ban tashi ba ka cuce ni Bashir. Na yi Bashir ka yi aure ka kiya. In ga jikoki na. Kana da aiki. Kana da inda za ka sa matarka Bashir.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. Yawa, na gida. Lafiya kallon. Ya na ga fuskar ka da daure bayan da na saba ganin ka ba. Wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya. In za ka ma tana kan gidan asibiti amma mu gudu. Subhanallah, me yake damunta? Wallahi typhoid ce matsananciya take damunta. Allah sarki. Allah ya ba ta lafiya. Amma zan so ki zo mu je sai ki gaishe ta. Yaushe? Yanzu mana. Haba, kai kuwa baka kai ni tun tana gida ta gani ba? Sai yanzu take kwance a gidan asibiti ne za ta gani? Da ganki tana kan gidan asibitin ya fi a ce bata ganki ba. Ka daina wannan magana. Zan daina, amma sai kin zo mun tafi. To shikenan. Ina zuwa. Sai kin zo. Yawwa dan na ga maganunuka. Insha Allah idan kika kiyaye duk abin da na faɗa miki, insha Allah nan ba da dadewa ba za mu sallame ki. Nan kiyaye a insha Allah. Allah ya ƙara afuwa. Amin, na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu Umma. Yawa sannu. Ya jikin? Alhamdulillah. Wace ce wannan? Ita ce wadda nake faɗa miki. Sunanta Hannatu. Sannu Hannatu. Yawa sannu mama. Ya jikin? Alhamdulillah. Ɗana ya ce ya shirya ke yake jira ko? Kin ga Hannatu ko? Ki taimake ni. In ga jikana kafin in mutu. Da Allah. Ki taimake ni. Da Allah ina zuwa. Dole sai na ansa wannan waya. Daɗi ka shi ne? Hani! Hani! Ya haka? Ina za ki je? Zan je in dawo ne. Tunda na ga gurin ai zan dawo. To amma fi sabilillahi wani uzuri ne zai hana ki tsaya ki saurari mahaifiyata kuma kin ga halin da take ciki. Gaskiya wannan uzurin idan har ba a yi shi yanzu ba shikenan an rasa shi. Kai kuma mahaifiyarka tana nan a asibiti. Zan dawo in same ta. Okay, kina so ta ci gaba da zama a asibitin kenan ko? A'a, ni kar ka juya min magana. Ba haka nake nufi ba kar kuma ka sa ni asaran wancan din ma. Kaga na ce maka zan dawo. To naji. Amma me yake so in gaya mata? Saboda ita ta sa ni je na ɗauko ki domin in kawo ki ta ganki. Yanzu ko ce mata za ka yi ta yi haƙuri don Allah zan dawo. Kaji haka za ka gaya mata kawai. Ke dama, ko me kira miki ne? Ya kai? Da wasan ki? To shi kenan. Kin san me nake so da ke? Yanzu dama fita zan yi. Ma da ke a Flavors a restaurant nan da ke wajen garin kai ba? Ni so sai ga me da ke ji. To, sai mun haɗu.
Afuwa, ka san ba ni da mota. Ai ba cewa ne kin yi latti ba. Ko kuwa? Kuma gaba ɗaya zaman nan ba zai wuce minti 5 ba. Ba dai sai da ka gani ka ga ban yi maka ba, kamar da komai minti 5. Ko kaɗan, dama ba wani minti kai ba, na ce miki zo ma. Ina so ma dake ni saboda miki nasiha. Nasiha kuma? Ƙwarai. Nasiha. Ni da ke gani mutum ne wanda yake da saurin haddace muryoyi. Na kuma gane cewa ke ce wadda kika jagoranci ƙawayen ku kira na waya kun gaisa da ni. Da na tambayi Hajara sai ta gaya min cewa ba ita baki namba waya ba, sai na gane cewa ɗaukar namba waya kika a cikin wayarta. Me yasa zaki haka? Menene amfanin ɗaukar namba waya a cikin wayar ƙauyenki? Sannan kuma me amfanin bin saurayin ƙauyenki? To menene? Wataƙila ita a gurin ta kai saurayi ne, ni kuma a guri na miji. Me yasa? Ina da yaƙinin na fa Hajara komai da komai. Haka ne, kin fita abuwa da yawa kamar haɗama, zalama da kuma son zuciya. Da kin fita ba ƙarya bane. Da ganinki na fahimci cewa ke mutum ce wadda za ki aikata komai saboda ki biya buƙatar ki, wato ki samu wani abu da kika cimma buri a kai. Kin gane ko? Ishaq, bai kamata ka yanke min hukunci san ranka ba, tunda ba kai bane ni. Ba ni bane ke, na yadda. Amma na san ai ba suna kike ba. Yaushe kika sani? Me kika sani game da ni? Da har baki iya bude baki ki ciki na suna. San zuciyarki ne kawai ya kawo ki. Dukiya ke so wani abu. Amma da kin tsaya kin saurara ma nasiha da zan miki, ba mamaki zan iya yaga miki wani abu daga cikin dukiya ta. In har kana so ka yaga min wani abu, to sai dai ka yaga min daga jikinka. Jikina da zuciyata gaba daya na Hajara ne. Ba wani abu da ke mallaka ciki. Kana nufin kenan duk mace da za ta zo ka ta yi a banza? Ƙwarai kuwa. To ni kuma ya kake so ne da raina? Ki kika sani, ki ɗauka ki je ki sa iya shanye. Ba zan iya ba. Ki kika sani, tunda ba za ki iya ba. Ni na miki da ban san sai da yaushe zancen mansa ba. Ka ce za ta dawo. Za ta dawo. Uzurin da take yi ba ta gama ba, amma na tabbata za ta dawo. Ta za ta dawo Bashir sai yaushe. Ina raga ba ta dawo Bashir, ba ta damu da kai ba. Ta fi damuwa da uzurrukan da suke gaban ta Bashir. Yanzu wannan da mai taba barki su Bashir. Ka rabu da ita. Ka auri barki su. Umma, ki haƙuri. Wallahi zuciyata ta fi kwanciya da wannan yarinyar. Amma ki haƙuri. Shi kenan Bashir. Kai ta kwanciya da ita. Allah ya sauka. Sunana Hajara, ni ce kuma ajalin yarki. Ya? Ke kuma ya miki zafi irin wannan furici yarinya? Kada ki sake ce min yarinya. Ina so ki sani girma ya tashi daga shekaru ya kuma tarbiya. In ta kuma kin haife iska, to ba zan taba ganin girman ki ba. Hajara, akan me zaki zo cikin gidanmu ki ci wa mahaifiyata mutunci? Akan wani dalili? Kin sani dalilin da yasa na zo gidanku?
ballagaza banza mai bin maza. Idan biki rabu da Ishak ba sai na sa an kashe ki. Kin san cewa ba ku da kuma matsiyata ne ku ba ku asarar samun arziki a rayuwarku. Kin san waye ubana kuma kin san waye mijinki san Allah. Ke ma kin san Hajara. Barazana ba ta taba bani tsoro. Kin san ni sarai, kin san abin da zan iya. Zan kashe ki. Zan kuma ka ƙarshen rayuwarki. Yanzu saboda Allah akan saurayi sai ki kashe ta? Yarki ba ta da kirki mama. Daga zarar Hajara ta kira saurayinta a waya ta bani mun gaisa. Shikenan sai yarki ta je ta sace number take ta bibiyar saurayinta. Kai ki hudda da irin waɗannan yaran Hannatu. Ina ke ina haɗa hanya da waɗannan yaran da komai suka yi miki sun ci bilis. Babu wani abin da wata 'ya za ta manta ci bilis. Ni ma ina da kuɗi tunda ina tare da Usman. Usman yana so ya aure ki ne. Don haka zai iya yin komai don ya burge ki. Amma daga lokacin da kika zama gawa, zai auri gawa ne? Ko zai burge gawa ne? Su ko iyayensu suna da hali. Idan an kashe su suna da ƙarfin da za su iya ɗaukan musu fansa a bayan ransu, ke kuwa ba. Don haka ina raba ki kiyayi kanki da shiga abin da babu wanki. Ki shiga gaya. Gaman sashi da dutse ya ba zai kare shi ba. Tangaran siyan kisai in an yi a hankali. Yanzu abin da zaka saka min da shi kenan? Laifin sanka da nayi ka turo budurwarka har cikin gida ta ciwo mahaifiyata mutunci? Dan Allah. Mahaifiyarki ta zaga da Allah? Eh mana, har gida ta zo ta zazzagi mahaifiyata. Ta kuma gaya mata maganganu, sannan ta ci alwashin sai ta kashe ni. Yanzu Allah abin da ta yi kenan? Abin ma dariya ya baka? Mahaifiyata fa aka ciwo mutunci. A'a, kin gane ban yi mamaki ba saboda na san cewa za ta iya ka ta komai a kai. Ni kai na fa taka tsantsan nake yi da ita dan ina jin tsoron ta. Abin da yake so ki shine Allah ki fitar ga harkar ta kin ji? Yanzu zan je wata dina ne na ma kusa makara Allah. Mai magana wani lokaci. Na tuni ina da buri a zuciya. Ban san sai da yaushe zan cin mansa ba. Ashe takwici na so shi ne shakuwa. Wannan haka yake Hannatu, zancen haka yake kin nuna. Ubangiji Allah ya sa ya huta, Allah ya masa rahama. Gani nan zuwa gidan. Yaya aka yi? Lafiya haka kike ta shewa haka har da tsalle? Me ya faru? Mama rasuwa aka yi. Rasuwa? Rasuwa ce kike wa shewa da tsalle? Wanda ya rasu ne ya hana ruwa gudu. Kankamo ne. Baban Adam ne fa. Adam shi kaɗai ne ya haɗa duk abubuwan da nake so a gurin maza. Shi yasa nake son sa. Kuɗi ne kawai bai da shi. Kin ga yanzu ya samu. Irki kuma za ta yi aure. Shewa da tsalle. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai ana sallama da Hannatu. To, ka ce gani nan zuwa bari na shirya.
Ya jikin mama? Kada ki nuna min kamar kin damu. Kana nufin ban damu ba kenan? To inda kin damu ai da kin ji, da kin tsaya. Na san kana gani na da laifin ban koma ba, amma abin da na je yi ne ya rike ni. In Allah ya dabo ba zan koma. Yanzu za mu je. To ai yanzu gidan mutuwa zan je. Na ma fito ne da shiri na don ka sauke ni. Ki ba ki da wata damuwa sai ki je gidan mutuwa? Ka fahimce ni mana. Na fa je har asibitin nan naje asibitin nan. Yanzu fa abin da ya dada ni shine ya taso. Abin da ya kamata ki yi baki ba. Mahaifiyata kullum tana jin maganar ki a bakina. Ni ma kuma ina so ta ji magana ta a bakin ki. Amma kin ki zuwa. Wannan wani irin abu ne? To shikenan. Gobe zan je in Allah ya yarda. Yanzu nake so mu je. Gaskiya ni yanzu ba zan je ba. Saboda ni yanzu gidan mutuwa zan je. In zaka aje ni ka aje ni, in kuma ba zaka aje ni ba shikenan sai nemo ne je a aje ni. Na ji wacce ya suitin ka ce. Ni kuma mece ce taka? Magana fa nake maka. Wake da Allah da me yasa ba ki san zaman lafiya a rayuwarki ne? Kin riga kin san matsayin ki, kina na matsayin ki na matata mana. Ita kuma waccan fa. Okay, kin matsan dole sai na baki amsa. Sai ka ga mu ko wacce ce ita a gurin. To ina so in ga miki cewa ita zan aura. Ko ki sani ko kai ki sani ba ni mai ta da Allah. Ta inja. Lalle ko namiji ba dan koyo bane. Yanzu duk halaccin da umma ta maka ya tashi a banza? Saboda kai ba dan mutunci bane baka san mutunci ba. Ni yau haka zaka buɗe baki kaman wannan rashin mutuncin a cikin gidan nan? Usman. Hajiya ina kwana? Lafiya kalau. Ashe kuma su Zainab sun wuce. Sun wuce. Ai ba san da sassafe za su tafi ba. Da sassafe suka wuce. Yawwa Usman. Na'am? Abin da nake so in gaya ma. Ka kulle wannan gidan ka kawo mu kullun. Ka zo ka gyara saman gidana. Ka dawo nan da zama. Hajiya me ya faru kuma? Ha, ba na son zancen banza. Kana nufin ba mu san abin da kake ciki ba ne? Kame da gida kamar hotel? Waccan ta zo ta tafi, wannan ta zo ta tafi? Wallahi Hajiya babu wacce ta taba shiga cikin gidan nan idan ba Hannatu ba. Kin ga Hannatu kuma ita ce zan aura. Zancen banza. Hannatu muharramarka ce? Za ku keɓe a gida daga kai sai ita? To ka aure ta? To abin da zan gaya ma, na gaya ma ko? Kana ji na ko? Nan da awa 2 ka kulle gidan nan ka dawo, ka kawo min mukulli. Ka zo ka gyara saman nan mu dawo nan gida, ka dawo gidana da zama. Duk lokacin da kai aure ka buɗe wannan gidan. Ko baka ji ba? Hajiya wallahi Da arziki ya san haka za ka yi kyau da shi, da tuntun ya daɗe da zuwa maka. Da ya ci gaba da nukewa dai, saboda arziki bai fiye zuwa gurin waɗanda suka dace da shi ba. To gashi nan ya zo? Gashi nan ya zo alhamdulillah. Amin mai yawan miloniya. Kin ga? Ba na son zolaya. Ta ba zolaya ba ne, ai gaskiya na faɗa gashi nan ya zo. Ƙwarai kuwa, saboda ko gidaje wallahi guda 13 a gabari. 13? Ƙwarai kuwa, ban da tarin ɗimbin dukiya, ko motar nan da ya kawo ni da shi, ba ƙaramin tsada take da shi ba. Dan ƙari, ki ce giwa ta faɗi, sa'adam an kwashi nama. Gaskiya ne, sai yanzu na samu namijin da ya cika sharuɗa 100%. Wani abin mamakin ma, a hannuna ya nuna, kin ga ba zai taɓa tunanin don wani abin sa nake son sa ba. Na miki murna. Ko ka daina bin samarin wasu. Amma duk da haka sai na rama cin mutuncin da Hajara ta je ta yi min har gida ba tare da ta san ta wace hanya zan yi ba. Ka samu mu karsa mota. A'a, ai nan ma ya isa. Ai magana ce nake so mu mai muhimmanci wacce take buƙatar nutsuwa, to idan muka zauna a cikin mota za mu fi jin daɗin yin magana. Gaskiya mama na ta hana ni shiga moto. Da mun tsaya mun yi magana a nan kawai yafi. Shikenan. Dama nake in gaya miki ki sanar a gidanku zuwa ranar Juma'a zan turo magabata na
domin a zo a yi magana da aure tsakanin da ke. A gaggauce haka? Kamar yadda na gaya miki, na riga na gaji da zama a cikin gidanmu. Sannan kuma mamana ba za ta taɓa bari in kuma wancan gidan ba har sai na yi aure. Ko kuma na lura kwata-kwata baki da niyyar gaya min cewa in fito ne auren nan. Shi yasa na ga ya dace kawai mu fito. To gaskiya kar ka tuba. Saboda me fa? Saboda na duba na ga ta inda ya dace mu zama miji da mata, amma ban gani ba. Akan me yasa kika faɗa haka? Akwai ƙa'idojin da nake son duk namijin da zan aura na ga yana da su, amma kuma kai baka da su. Hani, anya hayyacin ki kike kuwa? Ƙwarai kuwa, a hayyaci na nake. Na ga ya dace na faɗa maka gaskiya ne. Gaskiya for all that while da muke tare da ke baki taɓa gaya min gaskiya ba sai yau kika ga ya dace ki gaya min gaskiya? Wani irin hankali ne wannan haka? Haba, don Allah kar ka tara min mutane mana. Duniya zan tara miki. Na ce duniya zan tara miki. Ashe da ma Hannatu duk zaman da muke da ke yaudara ta ke yi? Me abin yaudara? Tun da muke da kai, na taɓa cewa zan aure ka ne? Ni abin da na ɗauka mutunci ne a tsakanina da kai. Kai ne da ka ɗauke shi kamar da shi soyayya. Don haka idan aure kake so, to ka yi haƙuri ka je ka nemi. Ki Hannatu. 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 Ke Hani, magana nake miki ba ki ji ne? Akan me zaka shigo mana har cikin gidan? Na shigo din. Ke sauran kina shiga cikin gidanmu. Me ke faruwa? Babu abin da yake faruwa a yanzu. Amma akwai mummunan abin da zai faru idan har na bar cikin gidan nan a cikin bacin rai. Kai ba kai bane Usman da ka zo ka gaishe ni ran nan ya aka yi haka kuma? Wai akan na gaya masa gaskiya ne, na ce ba zan aure shi ba shikenan. Kin san cewa ba za ki aure ni ba kike tsaya kina bata min lokaci? Kin san cewa ba za ki aure ni ba kike kawo min bukatun ki ina biya miki? To wallahi ki sani, ki saurari mummunan abin da zai faru. Usman. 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 Hannatu. Hannatu kina son jawo rigima ko? Kina son jawo rigima da wata ran sina so sai ta zo ta hada da ni. Gashi ko ni na fi son zaman lafiya. Anya Hannatu. To shikenan ni mama ba zan auri wanda ya hankali na ya kwanta da shi ba sai an auri wanda raina baya so. Amma naga kwanan nan kika gama maganar Usman din ko? Yanzu kuma har ba an ganga gama maganar shi yanzu kin dauko ni kin kako? Har kin gama takama da shi din? To bari ki jin gaya miki. Ki takama da kanki ita ce takama ba takama ki tagumi da haɓa wani ba in ya goce sai kin je har ƙasa kin fasa baki don gaya wannan haka yake Hannatu zancen haka yake kin nuna san kina rike da amana kauna ai zahiri. Na ji wacce mai suitin ka ce ni kuma mece ce taka magana fa nike maka. Waki da Allah da me yasa ba ki san zaman lafiya a rayuwarki ne? Kin riga kin san matsayin ki, kina na matsayin ki na matata mana. Ita kuma waccan fa. Okay, kin matsan dole sai na baki amsa. Sai ka ga mu kowace ce ita a gurin. To ina so in ga miki cewa ita zan aura. Ko ki sani ko kai ki sani ba ni mai ta da ruwa. Ta inja. Lalle ko namiji ba dan koyo bane. Yanzu duk halaccin da umma ta maka ya tashi a banza? Saboda kai ba dan mutunci bane baka san mutunci ba. Ni yau kai zaka buɗe baki kaman wannan rashin mutuncin a cikin gidan nan? Kin san menene? San nake da mai da ke sabuwa ya rama dukkan kyautatawa da kike kai mana. Ni ba na bukatar haka. Ban yi maka komai ba. Kowa idan za ka yi min abu, ka yi min amma ba da kai ba.
shi ke sa ai tafi in an je zafi ai yarfi tangaran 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 wannan gayan da na mutar da shi wane ne shi? Me kuma matsayin shi a wurinki? Wanda zan aura ne. Wanda zaki aura? To ni kuma me matsayina? Gaskiya akwai sharuɗin da nake so duk namijin da zan aure shi ya kasance ya cika su. Kai kuma baka cika su ba. Wani sharuɗa ne ga mu? Ai ba sai na faɗa maka ba. Tunda dai na riga na samu wanda yake da wa'annan sharaɗoɗin, shikenan sai kai hakuri kai ma ka ji Allah ya haɗa ka da rabanka. To yanzu kina nufin duk iya tsawon lokacin da ku bata da ke yaudara ta yake kenan? Akan me zaka kira shi da sunan yaudara? Ba za ka bari kaddara ne daga Ubangiji ba. Da Allah da ka tahani da Allah. Wannan wace irin magana ce? Ya zai ina ta binki kina bani uzuri ina miki magana aure kuma yanzu kin zo kina ga magana banza doki. Wannan wace irin rayuwa ce? Kaga malam kar ka zama kai ba za ka sha wani? No kawai ina cikin fara'a ne ina cikin farin ciki ba ana jin kawai cin kuma. Adam. Na'am. Na zuba ido ko kuma in ce na kasa kunne in je ka turo gidanmu magana aure. Sai kuma na ji shiru. Ban san me kake jira ba. Turuwa kuma? Wa zan turo? Turo magabatan ka mana saboda maganar aure. Aure? Wani irin aure? Haka za mu yi ta zama to muna soyayya ba aure kenan? Ah, ke auren ki soyayya muke yi? Wannan wace irin tambaya ce? Kana ci mai kyau mana. Tsakanina da ke na san da cewa abokanai ne. Ke ƙawata ni kuma abokinki. Amma babu wani maganar aure a tsakaninmu. Wace irin magana kake faɗa min Ali? Ina ƙaunar ki, amma fa ba su ba. Balantana kuma a je magana aure. Amma dai ka san duk abubuwan da nake maka, ina yi maka daidai ina son ka ko? 'Yan mata da yawa suna nuna min abubuwan da kike nuna min, amma hakan baya nufin soyayya. Idan kina ɗaukar cewa soyayya ne to gaskiya kin yi kuskure, saboda ni ba zan taɓa iya auren ki ba. Adam, ban cancanta a aure ni ba ne? Ni ban ce baki cancanta ba. Ba mamaki baki cancanta a wurina ba, amma a gurin wani kin cancanta. To me laifina? Me laifina Adam? Ni ban ce kina da wani laifi ba. Kawai dai na riga na san da cewa akwai sharuɗan da mace sai ta cika su kafin aure ta. Ɗaya daga cikin sharuɗan ko shine kiba. Kin ga? Yadda kike da kiban nan, babu yadda zan aure ki. Kin ga? Ina son gaya miki wata magana. Kar ki ƙara min maganar aure idan dai ba ki son mu bata. Sani mai haganan laifi mai sa zuciya da rai zafi. Hannatu ni ina da ban san sai da yaushe zan cin mansa. Ashe ta ce na so shi wannan haka yake Hannatu zancen haka yake kina sun kina rike da amana kauna ai zahiri zauna rayu har nisan kwana dan bakar ko ina kike zani nema ni ma anan gurin zan zauna so na gaskiya zan nuna za mu daura auren sanna. Yau Allah maka tambaya la kai kalle ko dai ka fara shaye-shaye. Tabbacin cewa kai dan shaye-shaye ne. Ina kin karawa ko. Wato rashin kunya zaka minti.
da wallahi abokina yayanka mu gobe. ƙarya ne. Wallahi haduwa ta haduwar ka sai na kashe ka wallahi. Alhamdulillah. Don ke dade a bari ya huce ba shi ke kawa da rabon wani. A ina take in je in kakkarya ta? Wani sai ina kallon ka za mu tare sallah ka. Sai mun idar sai ka dawo. Ummi! Ummi ke! Ka shigo cikin gidan nan ne. Kana kwalla mata kira ba za mu daidaita da kai ba. Ba mu mutan mana, an madara. Sai babar Ronaldo. Duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa saboda halinsu ya sha bamban da nasu. Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki? Sai me? Kaman ba matan aure ba. Kiran na ja can. Kin ci amana ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni dai a sanin da na mawa Kabir gurzo ne wajen kamun kai da kuma takatsansa. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma. Husband. My wife akai. To gaskiya na yanke da lamarin namiji. Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba da wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa. Ciki ne da ni. Ciki. If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy. In kika wulakanta mijina kamar ne kika wulakanta. Nomi ba zan iya wulakanta ki, amma zuciyata ba za ta taba ganin girman wannan mutum saboda tsohon banza ne. She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin yayata. Kina kike magana? Mijin yayata. Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba. Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace. To ban da banki haɓi na ni yaro ne? Magana ki ta bata wa tasiri. Amma ki sani hasashe ba shi bane yaki. Ka san nafi kowa sanin halinka. Na shiga uku. Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin yayata. Ai mu afuwa tunda ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni labai. Dan Allah faɗa min su waye. Wa iyazu billahi. Salamatu baba dadi. A zahiri ni ne aikata wannan laifin, amma ba ni ba ni ba. Mijin yayata. Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gaba yake da tunuwa. Amma idan kika rayuwar ke kadai ina alƙawarin da ke tsakanina da ki. To kai macuci ne. Azzalimi. In dai wannan ne na yi. Wannan yarinyar fa kanwata ce. Ita ce ba ta son gani. Mijin yayata ne. Ha? Mijin yayata. Me kawo ka malam? Ya ka abin da ido na ya gani, ya ka abin da na san zan iya ba da shaida akan shi kenan. Mijin yayata. Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki. Mijin yayata. Miji na Salma. Miji na kike mummunan halaka da shi. In kuna ma Salma ni zaki harba. Mijin yayata. Wallahi sai na tona miki asiri. Executive producer Safwan Al-Amin Mairago, co-producer Sunusi Jidawa, assistant director Kamsusi Mati, producer Rabiu the King, story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin yayata. Kai fa mijina ne, ita kuma kanwata ce. Kafin ki zarge ni, ya kamata ki san ba laifi na bane. Ban san ganin fuskanka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidanmu zan kwana sai ka zaunar da ita a ɗakina ta maye maka gurbi na. Mijin yayata. Hitting your screen soonest. Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse yayi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ne masu huta. Ba da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan. Abubuwa sun ƙara tsada. Farawa da ambatan sunan Allah maɗaukaki, gaisuwa ga babban bawa na Allah, fiyayye maɗaukakin daraja, Annabi Muhammad Rasulullah. Na san kana cikin damuwa. Yaushe hankali na zai kwanta in samu nutsuwa.
bayan ban gama sauki haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba. So tare idan na kalle ki sai in yi wa Allah godiya da ya bani mata irin ki. Amma wani ɗan saurayi. Soyayya ta gaske ai ba ta tsufa a cikin zuciya. Dawud gagarumi, mashahuri, shahararre, karɓaɓɓe. Sai dai akwai hanzari ba gudu ba. Kada ai gaggawa. To yanzu me abin yi? Babu zancen alƙawari. To baba. Dawud. Ƙasaitaccen kamfanin tsare-tsaren shirye-shirye daban-daban Karmata ko studio suke faranta kallon kowa da wannan sabon shiri. Dawud. Saura kwana 3 ki gaya min sakamakon abin da tambaye ki fidda miji. Zuciyata ta gamsu da wani. Tun daga lokacin bata ƙara kallon kowa ba. Kar ki bani kunya. So ba shi da lissafi ba. Na tsufa kwana nawa ya rage mu. Ni kai na gani kuma kai nake so. Yasa ke oyi. Kunyar ki nake ji mai bin. Me zaki da tsoho? Tun ina karama nake san shi. Allah sarki baban Maimuna. Dalin zaki riga ce ni. Baki da kunya. Wata ta tsera wata a fannin kyauta, a fannin kunya, a fannin tsoron Allah, a fannin fifita ga yi wa Annabi Muhammad salati, a fannin nufin alhairi, a fannin mutunci da mutuntawa. Ke bar ma kici, mijina ka cokan ɗin shi. Yanzu na danka shi a hannunki. Dan Allah kada ki bar ni na kauce hanya. Dawud. Ina waliyin amarya. Ni ne. Ina kuma waliyin ango. Gani. Dawud. Amarya kin sha kanshi. Allah sani ba za ki da na sanin aure na. Har iya ƙarshen rayuwata. Alhamdulillah. Ke bai ta ce kafin ki zama kishiyata. Ikon Allah ne ya faru kuma. Dawud. Allah ya gaskiya. Na baka izini. Amma ba za ki manta da ni ba? Aziza ce fa ta zaba min kai. Kukan me kike yi bayan zaki samu ɗa daga sama Maimuna? Ba na son da ƙawata nake so. Labarin shiri Sunusu Oscar Popoto tsaro labari na wannan tsararren shirin Ɗayyab Jibril MD. Ni da ita saɓani bai taɓa shiga tsakanin mu ba. Ya fi mana. Ɗaukar nauyin shiri sabo Yusuf Musa Karmatako. Dawud. Wanda ya shiryo shirin Abdulaziz Dan Dawud. Ba da umarni na babban shirin Sunusu Oscar Popoto. Dawud yana nan fitowa. Tangaran Sani mai hana ganin laifi mai sa zuciya da rai zafi. daɗi shi ke sa a yi tafi in an ji zafi a yi yarfi. Tangaran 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 fashewa ta zuba wuya gaman sashi da dutse ya ba zai kare shi ba. Tangaran siyan kisa in an yi a hankali. Tangaran, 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 tangaran.
Hannatu zancen haka yake kin nuna san ki